Kai! Ubangiji Allah ya kawo mana sauki. A ce fitinar ƙasar nan ta kai ga abinci sai dai ka sata ka ci ko kuma ka siya da kuɗin ka amma sai ka ɓoye saboda ka kai ma wani ta yi saboda tsabar fatara da talauci da yunwa. Kaga wani almajiri kamar maye wai kai ko kwata za ka yi ne to wallahi ko maye ne kai baka cin abincin nan saboda kai in ba sa musu na da wannan nazar na kai shine za ka biyo ni dalla je ka. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? Ana shan wuya yanzu ai wuya sai dai Allah ya so